ba yiro ka da ya mun mu hebin da zanga ba da tar kaman da yiro ka da tara kush an da dore ira da donna a bo ne karba ne karba minna na da hew ana haminga ni yeda ma minga ni shi da pore ngo me awaba ngo no so ta karba ndem karka nyawa ma so ta ta ana kaw ka kariya a a awun dinda wallahi ko bomo da kuma kar mono na bari yan fi ga ka kuma ka dande na na ida mun muna ida ku sai ta mahon na bare an kurbu litu kurbu litu kurbu litu ya wannan na bari ya karba fi ga dare wada a hawo ka wani mamaye hawo ba dande kana hawo sai fara mun ga haru na wingwa ne na ni kariya mun mutu kina to kan mu ni kina to kan bonka kai bo ida ho da sama a tinda hukum mai hajina ga a tamam min suba wa loga ka yo be tore ito wa loga ne mun karusa na ban yawo mun ngobe anu kade don na ka mun ga mi kana yo ka ka mi ka wa ba ma mun yawo jira nyina yawo ba haru no ne wa karusa ne min ne ta shi ne hidin ne mu fa dan dona le so na wuta ngo anu wuta a ho be a din da buka ta jerwa ho be ho be ta na ban ngo mun mo he gunna a ho ho be ta na ban de ai an wuta kala ma lo ho be bare be ni sun min wi ma je ne no ta fa min wi da anno bran tar ban ni da ku du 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 an ba da fur kan ne da bor ko le bas ni dere ngo ka ban lo na dai aw ko bo on karun wa kan ne karun wa na malli a karun wa real da ni no wo ko ka ban lo na kar ban na burun kala ma an ba do do ede bo ba si de ba si wa ebe de ko na ide wo ngi te mala har ga na wo shiru wo yin te ma tu me ma ngi te man de har ga na wo yin te ma tu adin da mi yin te ma jere adin da mi yin te ma jere de ba si wa ale araba baba tar ni temba en nan nabe ikene mewa ni ngaba eh an nawa a am gogaw gara am parkara gango kuma an gahir ba fige ni tin yoga ba amo ya kasana kariya mure we ni wo sheira sana ho kare mangwa adinda bi ba adinda bi ba masure da adinda mu sanyanta mun sar mani balayi na eh ji shi amo ya moko sana kariya ya mire na da ko da mun mu hayan nan ba adin da mutuwa an karbar da hawana ha ana ti ta jirbo ka ballo ne mizi kar wala mai makalara har wata mutu ya bakra da umbur karban da ado umburin da adin da boce an ta na wata eh amma ga si amo ya bi si bi oto nan na ya o wara karwo kanawo e wannan ne wara karwo da la ilaha illallah wannan mutum waran na kanin ne wara karwo ko da na kana da kare won ba kiran ba o yi wala da kan ba eh wai da ho da ba kanin ne wara karwo da ne ne wara karwo ho da ne ba eh da ho da ba ana wara karwon gwata ka won ba dai ka balo ne da aya je sai wa an je sai ana ga ko fa amo ya bisu woto na ya utun yin takar jer won kanawo au dan takar jero kana utun yin takar jero da la eh da ne da ma ma ba wai rai sai ba eh wai dan ba inin ne utun yin takar jero ngaren da wore ngaren nan nan ngaren da ere bozi au sai da wannan karbo a eh amma mi hori da abi utun yin takar jero nan nan a eh amma ya bisu ya wata kanun kanawo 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 kana kalme wani ya fa ni wani ya fa da wuta na ala ara ala ka dawo go dode ado ka dawo bena mata ka ado ka dawo bo ge problem nan da ala ka dawo bo ge awon me sa ka fanna ke awon me sa jinu wuce na akwai ado me din da muna ye a banya na kale eh aba aba nyam kandra kalere tiya oke nda ha ho da ba da nda ke te de loko ya te we de loko te te de loko be e ndo ne kusa na ke bo ke ben zoro bo ke ben zoro we zoro we zoro we nya fa se zoro we nya fa tan kana be e ne wonyo on kana wo ba ne zoro ndo ba se fusoro ta bo de e ne wonyo ke e sirfo se di e ne ndo ho se di bo ke ndo eh te ndo ho se di ma be e na do kala de em me len so fas ichem em ne ga har man nan kam tele kuna ke sun sun tanu jan jeke sun so bo je de na patron bo man kare shirto ya le ho ben ba na ban ji eduna ay ndo o eduna mo na mo chimo na eduna ah ke mo le ba a
abra abra sono he ah mi yade ah abra mi yade ben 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 Banje sin akalar kamar kuma fi ya lobin ni ban fi ya amara na kuma hebin ga wannan ba ta kuna ne wado kuma ba ga tan wado bai baka da dinne jilli ni ba mu a dinne jilli lobin ga ga mara uta ta wado wannan an lobin ga kin nan ya leku wado kun kana biya wado da eh lobin wado da non ta leku kun kana an wado lobin ka le Najeriya bin ka wado lobin kana an jinja lobin tan biya sai na ka sai ka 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 biya a da ko gora da ko ni zoro jinna mun talo jinna ga shiru da no jinna kun kana biya a no bi gira mun cinin zama dinna mun yin jin fas mun cinin adama ni bana wani cinde mun wasa ka ala hin kanin kran mun cinin ko cinin kran goma bakare ni cinin kanar biya lokacin da ga wa hada ba kudo mun sarka sai a ba kudo mun sarka idan zama cinin ga jin mun ke be cinin mutin an ha ka sai bizina da fasan mun eh wayan da wayan da to bra wani wani kana fi ga no hada wani wani kana ni ka ka be cinin adama ni ba wado tararan wannan cinin eh don bra ni wani kana fi ga ni ba nan shi hon fiya dai no dimana wada na raza sai ya utukuta wado liman jille fiya le wado kan ta ji sakata ban ce wobe bokon da taranka lobna tole royi kalere na linge a grup a hana wakije gun kana biya ana lobje na ga nan yo ala limam la rebe nan yo kare ya yona wallahi ne burna na ban na gun kana wo ba ka ta ji brambe be to ni na ga nan na wona yirewa yon ya na liman kana da burna mu ta kana wo kana jini kuma lubaya dimba lubaya to ji na ga bukan yi bota ba nyin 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 no nge mbe lima ba to ne ga nya na da wa ba na nyin ne ma wa do na ta jiro ga ako meri ba kuma no awo ya kuma fi da ako lima non nan bare me nyin nyin wa ta ji ta ji bre no ta ji mato no baraba na kudi sai shi da yaro ya tufe shi ba kamuna din da na tufe shi burum amma da mazan fankaru an fito da anje bayar bayar kran ina da bra mum an da baki yar ko kana bura degree no amma ba su da ba ka yar ko bire no ga furu lan inda gwa a tufe yora an yi mun da bra fakar me yasa wo din fakar yasa wo ka won tufe ba ta bra ka dure an bra mum yar ko bra mun na tare ana go na yar ko hey ba to na da bra furu lan inda gwa ana yar ko yar ko yar ko yar ko ran gwa braka braka gura asuriyar wannan kana fus a sabara wa mu an yana wallahi tufe bulo braka la fi a wa tufe bulo braka a braka la fi malle sai da hon da ba eh wa da hon da eh wa da mure wa da mu eh wa don kana hon da eh mikirtan ta kai habre shi eh lo eh ba ku lo habre bin wallin nan ne sai yan dokran kana ne sunbiya kawai lokun kana ana hon da wannan motan kana wa mikirce mu le mukar ce ka lekun kana biya a wani abu da na kawo lobin na ga ai nin kin kana lokun kin yana na bare in be me hoza ba bo an mutar ce da ta ta a wakan na in wo hoza na wana boje ya ko gwa mun wo bare ka da kawo idan akun sarwa wado mukar ce ka ko ta kan hoza ba ko mun ba
kota ya kuyo shire mun kuyo ngwa ta kuta ida kuta ga ndran na eh abukun mi karke mallo kun tin kabe la si akun mi karke mallo kun tin kabe a hawo hanan na ya hawo hawo ta ida kun tin tsan bar waro tin tin rap ba ni hoza na ogur na kan kan na zar kuru mun fikir bare ne be ne te na murta ka su dai da a cin na mi lotum te ta nya wanka ya bare da baro no ba sen sen wada sen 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 ki ya na ku bi sen ma ho dum brada na sen na mi lotum na bu sen zar na zar kargu wana hana mi kirshe mi kirshe mun wodi tika fiya ta kaya aya bulishi aba da ba mun tero nga ana te mi kirshe bi sen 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 mi kirshe da wana gun na sen na mi lotum na bu sen na da kargu na zar kuru an tana buka shirin kana Allah Allahu akbar wallahi wada baka mi kirshe mun da na gun mo sen mo da kalgo mo da balan mo sen mo mo da dela to ina eh mo fa ina wo pen lere wo na ba wonna eh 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 ala so es ya ihi ya ala so wa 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 nda ngwa ya ala ala wa nda eh ba obran eh o he o le ra o he o din da le ra o na ba gota na eh alko awaran nana famba na wanan nana eh waduro na ne mkuno waga nde ba ba kinare waduro sana kuru wona an eh wona kuri wo balana eh hobe wo katira gilib so zaban na ibir yiban de ba ba utona ana kravetin kana avesna da wana kravetin kana net amalet sawo ba kare ku busiri wa kusur mun kana surana za amba babe an jillan kana eh ana masoro buran cin mun der amasore jabo jabo masoro jabo geto ni adobo alda ka wadira ton na ngara tolwi ngake karan na na wonno yor ta ka bo tol fani ngara ba karwa lobe na so ni na go o awu zuwani na ban wa lobe awu zuwani lo zuwani na awu da makana ba ah no da ka o munga ka o awu salar munga jinda ba ka o karwa da ma ka o an wana kan kara abi re gushu ba o be nan bare ma so ni na ga ka ma tol na run kara na ba ta wannan jibo na awu da jinu na da ta azu ne munga nyanna jeli dok awu na ba wa shinya aka ma problem ba no ka ma ki den no ma so men jiru rest room ana dingang ba an control dingang ba sar control dingang ba an control dingang ai ana to ma so men da ato ma so men da awe be min de aka wala awe be min de ma so men oh awe be min ato be haru mun an tan jiwu na aba problem ba no kama ki clear gwe na ya bokum ntanda be mana ma ke be be min be ba be ba marko to a problem ba no amun ta rutu kurun an jamu ta dunun ba amba kana he abirjan da ana masom ciwo sire waru da maza ba na masom ciwo masom ciki ya biya mu gwedira wace da yi lege a tarda biya wace mu tarda nan kan ga haka wallahi awamun da ta kai da awamun da ta kai da ta haka o da waduro na wannan yin wannan da awamun da ta kai da ta haka o nuno sai wa ga dare mu ko tana wo dan fara isan ne sana ka ce man da francen ya lubi jerum na ce a wallahi a ba mun a wajen da ta na ce ira na ta komsa ya da musu ruku bu na ji je ba kana hena ku ba mun bare ngo ba mun ta mun tayar kire wadu ro wazan no paro wan wadu ro ko ingo abi ya ba na ba sa da na mun sa da ai kira kira ba ka hada bu sa durmu ya ala bu sira wadu ro da hada bu sa durmu ya ma par exemple mar ne tena henna haran tane dimme de escalo hein bana to conteo ana jian kadde haran jira haro kel ku jina ba mun haro so bije din kran bo ka ga ku bi ai au toto ara ga sa ta no wa ara la sa ta no ba hein ama ta wa ka ga ara ta wa jimme da ma haro la tu ga ara na ka ti to aka ma problem inta kuma yin na re mar ba na la da da chen na ara bu su wi am jin le no ru ara ma jin mun ta ma bo ka ba amur mar jin mari mako hebe ya em harawiyan mun tayar mara eh maro eh aw baba aw ta ka ka amra min tan naya ka mu ya ka yorgo de ya aw fotin in brain ka ya mu ya riya ka ba ka aya bu so sale ka ba hara aw ka wa ka hara bu so che ka nan nan ka mar ka bu be ri haraba man bula a je ta hara bi a to to mu ya mo sina mon da ma sa yorgo de bo mon ta kum kin bure min tan naya mo fotin in yin donc ku mu ya bu so mata haro ya ku bu kuma je kin ta ka ke ni na le ka tin mon tan wa je di bule haram mi su bule maru go bana ce ta haramin nan amma ya busa da mun tar ga wance amma ra rajan da maru har larin da har da
Ara ni kan no. Ano lo kale rege. Bomun to ge. Eh a bomun to maran na nge. Ba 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 da nawo, aba na won. Aka ka wo je nawo. Ka mu ya tara yorgo deni. Ka jir ka bo ka buto ka wo busu. Ano onyi le ben gwa na o ngana doy. Maru kama aba na won mu ya ya ra bande. Na ba problem ne. Ara mu ya ya ra ba maka don chem. Ada busu ada na mu ya ce na kawai. Ada busu ada na mu ya ce na kawai. An ce. Wera wa ide. Ide. Ha ide. Mi kare ce gushiri pa an yi tana ka. Ku bona bam an wanka do village zamba kana wanka do munter pa. Aka wace ka munter sini. Wuta wana best normal da na kabet minga malet na ni yom an ka to da zonan da wana haminga. Anta munter ka parti du. Ya munter. Da munter kam minga 135. Ana do na e tan tare bunya ana jina da su minga e bu ton tan de ana da su ba minga da su bana da kuma ya da kuma biya na ka Allah ka da ace awon a dawa daga ga me awon min kan zure baka mi kace gusire dan buya ka shiro ka e wera gwa gwa ma ba eh a bo kaman kana o malatu siya na ta ka dawo kana na kan kana daga kuri ba lobe na ina gure da mu mu harara aba gitare mu shugur baya ita por por shi no ru apanga ta guta ki mun kan gure na wai ka fuka mun dindo shi ai ka da bai a premier daw ana hobe ta fi ka mun eh da hara por por amma ka mun kembe ke da shi ke wo shi am mun kembe ai ke ka yi bare tan lo kala ka na mun ta da hana wo bai ne apanga ta ai ba a hana wa doge an ta por por a hobe ta e ta so wai ya wana daw i wan wana ka bo shi me tarwana man ka nan no ta ko na daw eh bo ana hoben kran bo ana dala munu no abu ko abu so ganti ta mo jelle yana abu gula ka ko na sil metre mun kran ba la ilaha illallah de ba mu so lugu ko tar ta ka de bo to to ta ti sir tu abaka na pene na gara kara ka ce bo o je kale wa ga dele ba ta ka gara na gubiye uta tra kam ko dro ba kara ba kaya no no man kara un ga le mun ba mu yun ta kiya ki ba mana to ku kiya ba ka to ro to re wa do ro bunya ba eh wa nda wa do ro era ta to ro tu eh wa ga da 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 ma abun do mun tero na bila jin ga mura ne da ide ga nda ko ta ra mu ta ki ba oke eh hana gobantar en gonu monta ko num tabe ntane na hotel ni maluye itasu no le taw bakara jirba bante jirhem hana bobe vitru karkaru eh ko ya to ni jizabru un jizam bunna wahya no to ni jizam un jizam bunna ya to be jizabru amjem e demjir kakakaka amjem ana dasaba ka dasaba be no kuma be jiru kwa inkra karoge na dasaba da derma aba sin so kwa yi ana bo tisu fon kana am bora dem na to botisu am ka yile wu alobe mbe hana be der ay jir hana zabe jir zabe be bo andirin kaka kanta ka ka demu dem no kan karkar sanga sun ta so tawo ide ta ta no yogu no ana abara wuro ana bo mamra ko em jir kale mena hani eh awaya baloge awu na kan minu ka wadu ko no won bura kan me en ko de bana dem ce jir bu wai ni won na da mun kwala eh ba dem ce jir de eh dem ce jir ngwa Mm. Ka. Ayana awa. Ka. Mo da nam a France a Italy ka ta be gano non turun. An gano turun de. Kan gano wa turun be ko gano sheri bana ta kan ta gano sheri an ta non turun bo min ga gano wa mabbo ko halin harba ha hali min ga gabde ma yo an gure. Adana ta rafaro. Ado ko no be mar ta mar gasum ba haru disorder mali. Ka ta be a fu bo man gwa tuk na kan ga makko ana gasna sar haru. Alona sarabe bolem kazuruwa sarbet kusan jin haro kuru non kana ahehe bla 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 na sarabe bla bla de ah bla bla eh tu n'es pas vu mon baba tu n'es pas et tombé sur notre dakar na sarabe kwa awa tete ya jon ah mon baba tu n'es pas venu tombé sur notre dakar na sarabe ya kwa awa tete ya jon vera mo da bangwa na tara ko mo da wo eh am baba tne pa veni ti tombe to notar zaka eh o ko am baba e ko awele ko anada wo haruna ve to notar ti tombe to notar zaka zaka hare eh na tara kai akwa o teta ya don
Ya Allah, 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 jom pakai jom eh awak ini ada no jom kami tu jom terhehe ni jom pasal ni awak atas susu garang kah ah ini tu no jom kah ini ah ah jom pasal kah ada aku asal nak jom kah lagi jom ini lah pasal aja jom alam jom wow jom ni jom ni jom ni jom apa jom ni jom ni jom ni police utun kana anta tugule re chanta tugule bam ka tugule ba tugule ba tugule ba tugule bam anya kana fas amakanda air makale o atuma le raku ka de no patrone ko juwe gun ba na esor bam be anya kana bam ba ana patini patrone misal duma ana fu sara duma ana kana o gran ndaw ku sara o gran ndaw aka mga sala du poso kan ana wori trip antonio trip san kan adum ma ba fu dum atem ana le patron ma bo to le patron ma bo ya nan tra ma ba patron ba yin no patron me kan kan no nan tra ma ba tra ba tra ba tra ba tra ma ba patron men da jino sep awna jem kan jem ba awna gwa bi na fu gum asana ma fu gum na gum na gum na gum na gum na ban kan ko oh ma hello trip na da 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 poi Ima kala hin na kuma na kana ga gotan ta. Aje kira je. Ai aje kira. Ai aje kira ke. Eh aje kira ke. Ya Allah. Eh wai dan. Eh aje kira. Eh. Silbu buka mun kira fur. Ai lo silbum. Lebu to ka poi kana hin na ka aje kira. Ai aje kira ke ya. Ko la. Eh aje kira. Kana hin na ke. Na lo saya. Man lo saka lo ga an da mun galin kira ka ya zo. Ka anjin nan kana ba anjin nan kan jira kana hudun da yara eh why madam ah madam why eh bana why burba mun ga da mun ga da lokaci mun kutin kana ba bana hin yawe nan mare mere fata uthi are are eh yo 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 check up